Ma jiya ka sata mini man polish. Ko sai ka faɗa min ko na sata man polish na ji. To da sunan Allah. Ko dan haɗu da wannan ina ne wai. Aka wankin takalmi aka wankin takalmi. Yau ba wani wankin da mu. Kin gaskiya bi sabilillah. To ni da ina son can duba ka ni wane ne ya kamata mu fara ta gidan shi wanke takalmi. Masha Allah. Ka zo gurin? Yawwa. Yawwari. Adu. An zo gurin Jimi tsoron wanka. Ina Abdulhamat mai kwashewa. To da mu uni ne mana goge takalmi shi. Kana goge ɗan na goge ɗaya. Sai mu da mu zauna tun da safe har yamma. Dai ga kamar muna goge. Dai ga kamar wasu irin da bakin mu. Ba da koya. Ka san ni daɗi na. Ba mu yi mun kama sana'a fa. Sosai. Mun kama sana'a. Wallahi. Mun fara goge takalman nan dai ga kamar in yi kallon sai ga kanshi a cikin takalmi yana wal. Inda ina sa wanke takalmi idan mun wanke duk wanda ya zo kallon takalmi kawai ga kanshi a cikin takalmi. Takalmi nan insha Allah sai ya shiga cikin Ka'aba da takalmi. Wannan kana. Alfarma Annabi Muhammad. Dan gidan shi dole wannan ba. Yanzu da mu ta gidan shi kenan. Amma jiya ka sata mini man polish. Ko sai ka faɗa min ko na sata man polish na ji. Allah mu tafi kai. Wanke gidan mun wannan babu kuɗi ka biya ni kuɗi. Kuma akwai tocha na ma cikin naka nan. Ya ni kana yi munafikin Allah. Tocha na cikin nan. Wanke takalmi amma sai mun je mun wanke na Abdulrahman.